Ga dan waje bai gwanin mu mai halayen kwarai oga. Yawa MJDM duniya kin zama garkuwa Kuma kin zama kainuwa. dan Dubai gwanin mu mai kawo karuwa Abdul Rashid gwanin mu Allah ya taya riko oga. Abdul Rashid mai MJDM dan Dubai rabbana ya kara maka lafiya oga Abdul Rashid mai MJDM dan Dubai rabbana ya kara maka lafiya oga. shugaban matasa na maradi ne Abdul Rashid dan Dubai babban mai gida oga Abdul Rashid mai MJDM dan Dubai rabbana ya kara maka lafiya da sunan Jalal sarki mai kansai ogan kalikin da shi yayi tattasai ogan ya sanya bishiyoyi sirasai ogan Jalal mai sama sa'a